kusa da kai. Ita zuciya akwai da yaushe tana son kusantar abin da ke da kusanci da ita. Ba ni zuciyarki. Ita zuciya sakarya ce akan abin da take bukata. Don haka karki mamaki. Idona da zuciya sun amince da ke lokaci guda. Ina fatan ke ma za ki kamar yadda suka yi. Amma abin da kake faɗa kamar bai ke cikin zuciyarka ba. Don Allah baba, kar ka ƙara roƙo na akan na rabu da shi. Wato shi Hafiz bai taba son wani abu bai samu ba, kuma bai taba neman wani abu a wajena wanda ban yi masa ba. Wannan kuɗi ne naira miliyan 2 da na kawo domin neman auren yarka. Neman auren yata ka zo ko kuma sai ta kake so kai? Akwai mutunci da nagarta da tarbiyya wanda su kuma tarbiyya ne kaɗai ke iya kawo su. Wannan kaɗai ya ishe ni babban darasi a rayuwata. Ke tausaya na canza duk ɗabi'una hali. Babu yanda ban yi ba in jawo hankalin Hafiz ya dawo kaina. Kin taɓa fita ƙasar waje ne? Saboda me yasa kai min wannan tambayar Hafiz? Na ga kina ƙoƙarin yin shigar su amma sai dai kin failing. Dan Allah ka taimake ni ka karɓo min soyayyar Hafiz. Idan kana buƙatar wani abu ina reception ɗinka za ka iya bayani. No, I'm okay. Abin da ya kama daga jiya har izuwa yau. Zancen banza zancen wuri. Babu irin faɗi tashin da ban yi ba, babu fafutukar da ban yi ba. In fact ma yarinyar nan ba aji na bace. Don Allah baba, kar ka ƙara roƙo na akan na rabu da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What? Hafiz ɗin nawa? Hafizu shine farin ciki na. Hafizu ni ma ɗana ne kuma ne maka alƙawarin wannan matsalar ta gushe.